Shin kun taɓa mamakin abin da ke faruwa a bayan kanun labarai? Duniya cike take da labarai, amma nawa ne a cikinsu suka kasance gaskiya? Barka da zuwa Gaskiyar Lamari, tashar da ke zurfafa bincike, take fallasa muku gaskiya, take kuma fallasa abin da wasu ke son su ɓoye muku. Daga manyan abubuwan ƙi na duniya zuwa rashin adalci da ke faruwa a cikin gidajenmu, garuruwanmu, kuma unguwanninmu, muna nan don fallasa muku gaskiyar lamarin da kuke buƙatar sani, wanda ya kama daga cin hanci da rashawa, nuna bambance-bambance, ko kai gwagwarmayar talakawa ta yau da kullum. Gaskiyar lamari ne gurin da za ku gano gaskiya. Yanzu ma aka fara. Ba kawai za mu tsaya gaya muku abin da ke faruwa ba ne, a'a. Za mu fayyace muku dalilan da ya sa sanin wannan labaran yake da muhimmanci, da kuma yadda ya shafe ku, ya shafi al'ummarku, da kuma makomarku. Mu a nan Gaskiyar Lamari, kowane labari yana da muhimmanci, kuma babu wani batu da ya wuya iya magance shi. Idan kun shirya domin jefa alamar tambayarku a kan komai, ku zurfafa bincike, kuma ku gano abubuwan da ke a ɓoye ko ake ɓoye muku, to wannan tashar ita ce ta dace da ku. Na san kun gaji da sauraron wannan tsofaffin labaran. Kuna son sanin gaskiyar lamari, tsantsagwaranta, da zafi-zafinta? Danna subscribe button yanzu domin kasancewa cikin wannan tafiyar. Together, we will face the fact and uncover the stories that truly matters. Barka da zuwa Gaskiyar Lamari. A nan gaskiyar take, kuma tana nan tana jiranka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.